Abatu Hami, Abatu Hami, Abatu Hami, Abatu Hami. La ilaha illallah, Allah la ilaha illallah. Abatu Hami. La ilaha illallah, Allah la ilaha illallah. Abatu Hami. La ilaha illallah. La ilaha illallah watiku atiku shewatiku. La ilaha illallah Allah la ilaha illallah. La ilaha illallah Allah la ilaha illallah. Ya shewatiku ya shewatiku atiku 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 la ilaha illallah. Da sunan wanda ya kage mai ayewa ya juya. Yin marshawai cikin bidaya mu wanzi ne haya. Wa karfafa aikin a gida ko dajin. To a bana abinda aka yi nufi kan bidana ga aya. In tsaya mun dai tsayuwar ka la ilaha illallah. Ina tasdiki mai sifanta da kaifantahu. Shigo lahuti ta jabaruti ta cikin hutun kana suto mai rufa ahu. Salatul fati ba ya kai wa tiku. A sanya mazauna yan gabanai da sun gura mulku. A sa halinsa da masu biyarsa sai in tabbata babu in wanzu babu mu kauce shauku. Sani da buwayar shawaki jani inda ka kare. Kuwa gibiri ma madogara ta ciki kana tare. Ashe babin shi ya mawankan ruhi. To ka yarda ya bane zan wa sarki a tiku da kare. A tikun layi ka sake ɗiban dubin baiwarka. Ka sa a jikin bawanka mai sanya tsarin yabonka. A tikwa duba ku ƙara muhabba. Tukwicin ƙauna ke katange zukata duka. Da ba tiku cikin alam babu mai iya nishi. Da ba tiku ashe ruwa bayan magance gishi. Da ba tiku da mun shiga tasku. Magagari talin uban silawi zama kai da tashi. San kamurani an yi karya bari ya faɗi ka. Cikin sha'unonin shehu yau ka fi duka ɗauka. Gari ka na rabe ku ba mu karbe. Duhu ya suke ya imam shagati ko mu ɗauka. Cikin bar'ama shi da kaya dara aka buɗe. Jamilin jidan an yi aiki zama rai ya dade. Wayar kulla matakin Allah. Don a gan ka barka a soka kofar ka ta babu ne. Cikin ka da buya na ga filin ka na basa kayi. Batu na sani ko kafalan kai ka sa layi. A tiku daban ne dawa aka binne. Maza sai da maza an kai ba maza bisa juyi. Tafi da gidanka tiku na mai abu mamaki. Ya hakikar sufanci a yau ba irin ka tafki. Abu na kuma shida a tiku ku buɗa. To akwai tasiri a cikin lamarka da zauki. Gaba tsariyar makudu arewa tiku ka iko. Abinda ya kare koko ba shi ka so ya sauko. Ya kai na munta to ku yarda mun zanta. A fili shewa na abu ya gare ka na duko. Kamirar gidanka na Ahmadin yarwa karshen bude. Ruwan salkar kaga wanda ya sha kwa kazar tamadi. Ya ainihin muradi in wido widadi. Ashe sai ka so an ka yarje mana zali judi. Akwai magana da yawa ciki na ajal ko fahimta. Da shi aka sada dukan rijalaya nan suka huta. Ka sami yaƙini ne a wancan karni. A tiku yake baje matsalar kauni in ta je gata. Ya uwan su kalifan fara tijani ka wuce raini. Bugun numfashin daga talawi kudi a bayani. Masanin imani
ƙuri'a yaƙini in kaɗai ƙaunar ka a tiku ta ishe mun sukuni to ka ƙara turawa dai mu je ba sakan kominti a barai yayi kai nake so su fa ko zati wa ba mu sabati gida ko titi da ƙarfin kuwar shakatiku muke daga sauti duko kake wanda ya saka tilas ya kwana da aiki ruwan dargake idan ka sakwa koma daki a ba shaka hafizu to ka bude kanzu ana yi ko ba a yi maula ya kumfuta farki ne gaba kaji mu yin kura da mu fada da tsarin guda kake na biyu babu shi kai kaɗai kake hakan ya dai kiyama shehu kun kura himma duwin da ya ɓoye kai ka haska shi hissan wa ma'ana a yau dirka kake wadda muka rike aka jamu magautan gausi ba su motsi gaban ka imamu kana kashe samu ya zuhurin ilmu da taku suka je kai a can suka ganka da gemu na ka ja an kai babin shi karkaja da batinsa cikakke yake ta ko'ina ya kurewa a kusa ka so shi kai nisa mun kira ka amsa idan ka kishewa jiku wallahi sai ka na kasa kudi ne kai mara kulle zumar da kalasa wayar shewa abin fituwa te kai ne wannan alazumu kai ne aibatin na gida ne to ati ku ismin ka ya ishi kaunin ya magaga iyaka mai wa kowanne rai bulala maza kake shewu karo da ku babu daɗi Allah mai abun mamaki in cikakken aiki to shagaltar zamzam kara kukan halitta kulla amma mana kai lallai jiki ba shi jure ya duka ajal mai nema ke da samu ina masaninka na wajen jagora to ku ba mu kara kuna kallo sanadi na kaunar kunni na ci sarka rufin sama ne kai inda duk mai zuwa ya jakai ni suna yin tasu kana ta gausi ina suka gani an kashe ta tashi haihuwa sani shi mafirin jaye sun batu kanka wasu sun binne gani da idanu baya sawa a gana a tiku zuciya kuwa in ba kyauta ya za ta san kwatiku mun riga mun waye sai kai 40 dan a'a kake sauri ba shi ta dokan shewa tiku yayin bar shewu karayi mai ja da kai ya kasa makullin shagatin janiya mai kuri mai kumsa izinin da tijo ka baje yan banjo to manga ta kake la ilaha illallah amsa ko a tiku ku yarda da mu da kauna da rake maku ku tabbata ba mu sani da kashafi mu dinga yaban ku sabida dan Usmanu shehu da majnunu ruban ya lagar su da kaunar ku mu roke ku sabida buwayar gibri mu dafa in mu kuhuri sabida isar da tijaba ba ali da kare shigo lamarin mu dan murabus namu sabida isar mai hula sa lafiyar mu ta dore sabida isar shausa alu yan katifa tiku ya mana domin mai garami a shewa tiku ya mana shehu ko tsaya mana shehu ya ko daɗi kar su sanya mu bar kwatiku ina da daga makafa da shaka sani mai kafin ga yaban shaka musa kalla dan baitukan mai jega sheha nasirahu tare muhammad gammu mafi ayatu mu kara nisan da ya fa kirga na so a tsaya manna dan shehu mai ba tsari dan shehu habibu da shaka sulaimani mai dora kari dan maman cota a yarda mu kaita domin a baya
salatan shehu Musa kalla alkairi abatu amin ana maganin kai ko alfahari ko shirka abatu amin kace mana mi taimaka sarki a tiko fidaka abatu amin shehu baban shehu shi yayi wutar yayi murhu Ahmad Abdullah na dan balalwa amana taka abatu amin la il abatu amin abatu amin